Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fiƙihu da zamani. Masu kallon mu da sauraron mu a ko ina a faɗin duniya, barkamu da warhaka. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai ƙayatarwa wanda yake zuwa muku daga nan tashar Hausa ta Africa TV3 tare da ni Abdulrazak Kabir Hizqil Makarfi. Shiri na fiƙihu da zamani shiri ne wanda yake tattaunawa akan sababbin abubuwa da suka zo a wannan zamanin don jin menene hukuncinsu ko kuma ya za mu aiki da waɗannan abubuwa waɗanda ɗaiɗaikun mutane inda za su ɗauki waɗannan matsaloli ko waɗannan abubuwan su tafi zuwa ga ƙur'ani da hadisi kai tsaye zai yi wahala samu hukuncin waɗannan abubuwan ko kuma saboda yanayin rashin ambatansu ko kuma an ambace su amma ba ta sigar da mu muka sani a al'adance ba. Irin waɗannan matsaloli malamai masana fiƙihu suna ma'ana suna ijtihadi, ma'ana suna iya bakin ƙoƙarinsu wurin ganin sun ɗibi wa'innan matsalolin sun auna su a mizani na shari'a don ganin sun zaƙulo hukunce-hukuncen su a cikin littafi alƙur'ani mai girma da sunna ta manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Domin tattaunawa akan wannan batu, wannan zauren namu mai albarka har ila yau yana nan dai tare da wannan malamin masanin fiƙihu Sheikh Idris Sulaiman wanda aka fi sani da Abu Shuraiha. Akarmakallahu, barka da zuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kusan shirinmu da ya gabata mun yi magana akan mun da yi magana akan abubuwa daban-daban wanda a ciki mun ji hukunce-hukuncen abubuwa da yadda za a yi su. Kusan a yanzu za mu shiga cikin shirin kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. A yanzu akarmakallahu zamani ya zo wanda za ka ga sakamakon musamman wani lokacin irin mata waɗanda sun yi karatu sosai ko kuma kawai an tsaya cin bokon an tsaya an yi ta so har suka kai wasu shekaru wanda irin samarin da za su zo su neme su sai kaga irin babu, kuma irin tana gani irin yawa ne ko kuma bai dace ba, babu kamala a wurinta ta zauna ita kadai ba tare da miji ba. To irin wa'innan matan za a ga wani lokacin kai ko da kana so za ga tafi karfinka saboda ta yi karatu, ila ta kai PhD ko ta kai masters. To wanda kuma take tunanin zai je wurinta wanda ya PhD din sai ga a shi wannan ta mashi tsufa bari ya je ya nemo yar. To irin waɗannan aure wani lokacin yana dan musu wahala. To irin waɗannan matan sai kaga wani lokaci kawai sun so sun same ka sun ce to yanzu ina son ka, zan aure ka, na ɗauki nauyin in ma sadaki baka da shi zan bayar, gidan da zan zo kawai ni dai ka zama min miji. To irin wa'innan aure kaga misali ba mu san to menene dai hukuncin su kadda in cika malam da surutu. To alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bi huda man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Man arada mu'nisan fallahu yakfi, man arada hujjatan fal qur'anu yakfi, man arada al ula fal qana'atu takfi, man arada wa'izan fa innal mauta yakfi. من لم يكفي شيء من هذا فإن النار يكفي، نعوذ بالله من النار. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. wannan mas'ala ta abinda malamai suke cewa zawajil misyar, aure na misyar, kalma ce daga sara ya siru misyaran, wanda shi ne zai ji ba matar ce za ta taso ba, sai dai rinka tafiya ji can ya same ta, wanda mu kusan al'adun Hausa akwai irin wannan auren. To amma duniya ba ta san irinsa ba, amma mu mun daɗe da shi. Ana cewa auren ɗauki sandarka ko dangane sanda ko ɗauki sandarka ko tafi da kwari da makamancin wannan. To wannan aure an daɗe da shi, wanda yake ita mace ita ce za ta zauna a gida, miji ya bi ta. To sai dai wannan nasu na wancan zamanin da na yanzu wanda yake shi na al'adar da mu muka sani a Hausance ana yi, aure ne cikakken aure,
amma shi zai bata komai, zai bata abinci, ya bata abinci, ya bata komai, sai dai gidanta ne gidanta ne shi zai bi ta ko gidan 'ya'yanta ne shi zai bi ta. To in gidanta ne ma mu a wajajenmu ko a yadda ake tafiya har ma in gidan nata zai ce zai ɗauki nauyin hayar. To amma wannan auren ya yi bambanci da wancan. Ya yi bambanci wannan ba. Wannan ko dai saboda aure an samu matsala wajen abin da ya shafi sadaki. Don haka ba zai ma yiwu saurayi ya ce bari ya je ya cogalo ba. Sai ya zamanto cewa wannan abin ya sanya mata sun yawa, musamman a inda ba a yadda ma ko mazan ba su yadda ko matan ba su yadda da ta'addudu zaujat ba. A ce kai mata sama da ɗaya, sai ka je ka tadda wata kamar yadda ka ce ta yi karatuwa ta kai farfesa ba miji. Ya salam. Akwai masu irin wannan mas'alar. To akwai wata kuma ba wannan halin ba ne, tana da wata mas'ala ce wadda take ta rashin lafiya, ko dai a ce gurguwa ce, kowa haƙi zuwa ya neme ta, kowa haƙi zuwa ya neme ta, kuma ƙila tana da kuɗi ko iyayenta suna da kuɗi. Wata ma makauniya ce, wata dai tana da wani marab mutazamin tare da shi, rashin lafiya wanda yake na musamman. Wannan ma wata sura ce. Wata kuma a hanyoyi ne dai daban-daban. To su waɗannan iyaye ko kuma ita sai ta ga cewa to yanzu ita ba za ta iya zama haka ba, ya kamata ta samu abokin zama. To sai ya zamanto cewa ta ce ta yadda za a ɗaura musu aure. To auren shi kansa dole ne sai ya cika sharuɗa. Wala nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidain adlaini. Sai an samu auren ba zai cika ba, za a yi shi cikakken aure, a yi shi da me? Walici, sadaki, shaidu, yaddatta ita kanta. To amma abu guda ne shine gidanta za ta zauna, ko kuma sa'annan kuma bayan gidan ta yadda za ta zauna ita za ta ciyar da kanta, ko makamancin wannan. Wannan mas'alar wata mijinta ne ya mutu, an ban mata komi ga 'ya'ya, to amma kuma tana son miji, to shi ma akan haka din. To wata kuma halaye ne dai wanda yake in ba wannan halin ga wancan halin, in ba wannan halin ga wannan halin. To malamai sun tafiya akan haka. Akwai waɗanda suka halatta, akwai waɗanda suka halatta suka yi tawakkufi daga baya, akwai wasu waɗanda suka hana. Menene dalilin kowa? Waɗanda suka halatta suka ce aure ne, babu wani abu, almuslimuna ala shurutihim. Musulmai suna kan sharaɗinsu, ita ta ga ta gani za ta iya, tunda ita ta ga za ta iya, sannan kuma babu wanda ya hana sura irin wannan auren a yi. A ce dai abin da muka sani al-infaq yana kan miji ne, to amma ita ta ce ta amma ta ce ita kuma ta dauke. Ta dauka. Ba sai ya kawo mata komai ba, ta yadda za ta iya yi, ta yadda za ta iya biyan. Ita dai kawai ya zauna da ita, ya zauna ita matsayin matarsa. To wasu daga cikin malamai kuma suka lura suka ga cewa a'a, to ai an ce dole ne namiji ne shi ke daukar nauyin mace. Rijalu qawwamuna 'ala nisa. To suka halatta daga baya suka tawakkufi. Akwai wasu daga cikin malamai kuma wanda yake almarhum Nasiruddin Albani ya ce bai halatta ba, saboda me? Ubangiji subhanahu wata'ala a kayoyin da ya kawo ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna, ba wannan ayar bace ya kawo. Akwai ayar da ya kawo, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. To auren da duk babu iskan a ciki, to kaga bai halatta ba kenan. To ya kawo shi ya hana wannan auren, ko da ba a ce ma bangaren haramci ba. To don haka
akwai kuma wasu ko askinuhunna min haisu sakantum min wujudikum din da bai kawo wannan ayar ba ne. Na'am. To amma wannan ayar ma za ta iya shiga askinuhunna min haisu sakantum min wujudikum gwargwadon abin da kuka samu. To akwai hujja mai karfi a nan wurin. To akwai kowanne abin da ya lura da shi. To a bar waɗannan matan ne su shiga matsala a ce ba za a aure su ba har su fada kan zinace wannan zai yiwu a ba wannan haka ba zai yiwu ba. So don haka yin auren shine mafita, shine mafi a'ala, mafi kawo sauki. To kaga waɗannan mata masu irin wannan laita za a iya fahimta. To amma kuma akwai wata mas'alar wadda take ita kuma ba wannan ba, mas'alar yan agwangwaje. Shikenan sai a nuna cewa kamar abin nan ashe ta zama budurwa ne, abin nan sai a zo da an yi magana a ce ai tana da miji, mata ta ce. Yauwa dama irin wannan abin shi sa na kawo, saboda za ka ga yanzu akwai wa inda kawai sunan ne namijin, wani ma lokacin yaro ne za a samu ba wani babba ba, sai ta same shi sai ta ce to shi kenan yanzu ka aure ni, ai komi da komi, amma bai da ikon ya ce karki yi kaza ko yi kaza. Shi yana gidan, kila ma yana gidan nata, za ta fita ta tafi ta je can ta yi abin da za ta yi, kila ba zai ganta ba sai dare. Shi yana nan katon kawai za a kawo masa abinci da wani ne dalin. To kaga irin waɗannan abubuwan da irin wannan malaman da suka hana suka lura da irin waɗannan matsalolin, dan saboda me wata fa sai ta tsufa tukunna, kwarai sosai, bayan ta tsufa ta kai inda take ganin ta abin nan saboda tana da kuɗi. To su kuma samarin wala Allah makwaɗaita kwarai suna son abin hannunta sai ta ce ta zo su aure ta. Shikenan ba miji ba. To da irin waɗannan auren wa'annan malaman suka ce to wannan auren an hana shi dan saboda zai iya kaiwa na irin wannan auren ma malam kawaman ma ba ta, saboda baka isa ka ce karki fita ba, ko baka isa ka ce kawai kai dai kawai ga kanan fanko ne su. Dalilan irin waɗannan auren kuma da ake cewa yana zai halatta, malaman suka ce to wani mutum kila shi mutum ne ba mai zama a gari guda ba, sannan kuma idan ya je wani gari can zai iya samun wata mata a auren, saboda me, saboda samun kada ya fada cikin matsala. To sun lura da wannan. To akramakallahu, bari za mu dan je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu dora. Masu kallon mu da sauraron mu za mu tafi a hutun rabin lokaci, ku dai kasance tare da akwatin talabijin ku, domin yanzu nan ba da daɗewa ba za mu dawo mu dora daga inda muka tsaya.